gama ba hanya. Kai, to yanzu ya zai mu fita daga jejin nan ne. Kai samari ku tsaya, kar ku ji tsoro. Ni Allah ya mun wata baiwa. Kowa ya faɗi buƙatar su guda ɗaya zan biya mai ita, insha Allah. Kai me buƙatar ka? Ni wallahi gida kawai nake so a mai da ni. Gida, to tafi. Kai menene buƙatar ka? Ni wallahi gida za ka mai da ni. Dan samariya kake kuka ne? Mala ai wannan bakin ciki ne. Ya za muna tare da abokaina koyo kwashi suka mai da su gida. Ni wallahi bukata ta koyi ka dawo mun da su wallahi Allah. Wannan shine buƙatar ka? Ni ko wallahi shine bukata ta a dawo mun da su kawai. To ga su nan. Mala ya kada da mu. Wannan ya ce buƙatar su kenan. Na tafi. To ai kun ga kuma ya ɓace.